والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. bayan haka babban malaminmu uba jagora Sheikh Dr. Tanko Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana ya ƙara tsawon kwana da imani. Jagoran wannan zama Malam Muhammad Nuru Adamu Haruna mai dile wa'azuwar Ishaq duka dai a haɗa. Jagoran shirin wanda yake shi jagoran tsare-tsaren shi Malam Murtala Muhammad Adam, darakta bincike da ƙiddiga na hukumar zuba ta jihar Kano, da mahalarta na mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Wannan rana ta yau 18 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1445, wacce ta daidai da 28 ga watan uku miladiya 2023, a wannan ɗakin taro mai dimbin tarihi na uwar makarantu Ummul Madaris, wato SAS School for Arabic Studies, wato Madrasatul Ulumul Arabiya da ke nan a jihar Kano, a cikin birnin Kano. Abinda aka ce za mu tattauna a kai ba wani bakon maudu'i ba ne, dama an riga saba da shi, kuma wannan majalisi mai albarka wanda manya-manyan malamai iyayenmu tun muna zuwa muna makalewa a taga muna hangowa da kyar, ga shi yau da gobe an waye gari mu yanzu muwa muke a kai ana kallon mu. To ita dama haka rayuwa take, mu ma wata haka za mu waye gari mun tafi daga cin sun maye gurbin su ma su ake kallo, domin ita dama rayuwa ka take gudana. Muna fata manya-manyan iyayenmu shehunne da suka ba da gudunmawa a wannan majalisi mai albarka, dukkaninsu da suka koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sa sun huta kyauta makwancinsu, ko kuma da muka rage a bayansu Allah ya sa rayuwar albarka. Idan ta mutuwa za Allah ya sa mu cika da imani. Mawdu'in shine gudunmuwar al'umma a wajen gyara taɓarɓarewar tarbiyya. Wannan haka na ga rubuta a jikin takardar, gudunmuwar al'umma a wajen gyara taɓarɓarewar tarbiyya. Don haka gaskiya wannan mawdu'in yana da faɗi ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokacin ma sai mutum ya ga ya ce wato ta ina zai fara, domin ana magana taɓarɓarewar tarbiyya abu ne mai faɗin gaske, musamman wani zaman da muke rayuwa a cikinsa, domin gaɓoɓi ne guda 5. Akwai al'umma, na farko akwai gudunmawa. Idan ce gudunmawa shine karo wanda ya kawo don a da wani abu ko a tabbatar da wani abu, shi ake cewa gudunmawa. Cewa gudunmawar gobara, wanda ya kawo ruwa, wanda ya kawo a kashe wuta a zo da lafiya. Al'umma kuma su ne jama'a mabambanta, ni da kai da ke da ku baki ɗaya, mu ne al'umma. Mu ake sa ran za mu yi karo kwa mu yi haɗa-haɗa don muga za mu yi mu kawo gyara a game da taɓarɓarewar tarbiyya. Ina ce gyara, da abu lafiyayye ne garo yake, amma wasu dalilai suka sa ya lalace ko ya taɓarɓare, ya zama cewa ana bukata a gyara. Su za su gyara shi? Al'umma. Me ya lalace? Tarbiyya. Me ya tarbiyya? Shine tsarin zamantakewar al'umma a bisa yadda ya kamata, wato na la zarara wa la dirar, ba cuta ba. Wannan shine tarbiyya ta kowane fanni. To da haka idan mun kalli wannan mawdu'i sai mu ga cewa to sai dai kawai mutum ya kalla kamar gona ce ta gandun sarki, sai dai kawai mutum ya shata ya ƙiba ya yi nan abin da ya kuma Allah ya sa albarka. Zan magana ne akan abubuwa guda 3 a wannan mawdu'in, tunda ba
tunda masu irin su da ya tanko bane bara uwan nuhu ba abin. Saboda haka zamu yi shan fate-fate. Na farko shine tarbiyya a tsarin zamantakewar mu na da shi ne zamu gane ta lalace ko ba ta lalace ba, kuma sai mu ga ya zamu gyara. Na biyu shine abubuwan da suka jawo taɓarɓarewar tarbiyya din. Tunda da akwai tarbiyyar amma sai aka ce ta taɓarɓare. An ce taɓarɓare shine lalacewa, ɓalɓalcewa kenan. In an ce wani yana taɓara to yana abin da yake bai kamata a ce yayi wannan ba, ya fita daga tsarin hankali da kyakkyawan tunani kenan. Sai ce wani ai ya taɓarɓare, ana masa ya taɓarɓare ma na lalace kenan. To za mu ga me ya jawo wannan taɓarɓarewar tarbiyya din a cikin al'ummar mu. Na uku shine hanyoyin gyara taɓarɓarewar tarbiyya din. Wanda hanyoyi za mu dan mu ba da gudunmawa mu al'umma dan ya zama cewa mun gyara wannan tarbiyya din. Muna fata Allah ya mana jagora, Allah ya mana muwafaka. Kamar na farko shine ina zo mana wata matashiya wadda nakan yau faɗarta a gurare daban-daban, munasaba daban-daban, wanda kusan duk bayanin da zan yi zai dawo ne kan wannan abin da zan faɗa. Idan mun kalli rayuwa Annabi alaihi salatu wasalam da Allah ya ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Cewa lalle abun koyi mai kyau ya tabbata a gare ku yi shida daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To koyi din da aka ce mu yi daga nan sallallahu kenan ce rayuwarsa gaba ɗaya zamu kalla mu ga me zamu koya a cikin me zamu koya me zamu iya kwatantawa. Dan ba za mu iya rayuwarsa gaba ɗaya ba, sai dai mu yi abin da za mu iya yi. To idan mun kalli rayuwarsa gaba ɗaya za mu ga Allah subhanahu ta'ala ya dunkule ta a cikin abubuwa guda biyu gaba ɗaya ta kaf. Inda ka je ka dawo cikin wannan abin biyu take koma, kuma a nan ne tarbiyya take, kuma lalacewa ko ɓalɓalcewa ko wa'annan abubuwa guda biyu a nan ne dacewa tarbiyya take. Daga sanda suka gyaru to al'umma ta gyaru. Abubuwan guda biyu shine ɗaya ya umarce shi nemi ƙari don baya isa, ɗaya kuma ya yabe shi a kai. Abu na farko shine ilimi. Ilimin nan dai da muke magana a kansa kullum shine asalin ginuwar tarbiyyar al'umma. Falawla al-ilmu ma sa'idat nufusun wala ulifar halal wal haram fa bil ilmi najati min al makhazi wa bil jahl al madarat wal ragami. Haka suka ce falawla al ilmu, ba dan ilimi ba, ma sa'idat nufusun, da ba wani ne da zai ji dadi a rayuwar nan. Ba abin da zaka yi ka ji dadi a rayuwa, ilimi ke jawo jin dadi da yalwa da morewa a rayuwa. To ba dan ilimi ba da ba samu jin dadi a rayuwa ba. Wala ulifal halal wal haram, kuma da ba san me halal da haram ba. Ilimi shi ke yana cewa daidai da ba daidai ba, me zaka yi zama daidai, me zaka yi bai zama daidai ba. To ilimi ke jagoranci akan wannan. Shi yasa yace fa bil ilmi najatu min al makhazi. Idan an samu ilimi nagartacce wanda ya kamata mai cike da tarbiyya a cikin al'umma, al'umma za ta zauna lafiya. Amma daga sannan ilimi ya balbace ya lalace to ba magana. Shi wani masani yake cewa in kana so ka lalata al'umma ka kai ta kar ta zo mushe ko gawa da maka ko mushen gizaka, to ka kashe harkar ilmi al'umma din ta hanyar janye kimar malamai, domin ana kashe ilmi ta hanyar kimar malamai. To da kayi wannan to al'umma ta riga ta mutu, kuma kowane irin abu rashin tarbiyya zaka isa mutum wannan al'umma din, domin ba ta jagora wani shine ilimi. Da haka jahilci shi ke jawo duk wata barna da wata lalace a cikin al'umma. To za ga jahilci na da mu a ciki. Duk da ga an ce akwai barna, duk da ga abu kaza ya lalace, ko menene, ko na addini ne ko na rayuwa, kaga baya tafiya da ya kamata, to jahilci yana da cikin abu, yana cikin wanda suka fara gudunmawa gagarima wajen lalata wannan abu. Shi sa sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Allah ka ƙara mini ilimi. Ashe karuwar ilimi shine karuwar shiriya, shine karuwar kyautuwar rayuwa baki daya. Saboda ka babu da akwai wani abu mai nagarta mai kima a rayuwa wanda ya fi ilimi, to da Allah subhanahu wataala cewa zai Annabi sama ya nemi wannan ƙari, nemi ƙarin wannan abu. Amma tun da ya ware ilimi sai nemi ƙarinsa,
to ilimi shine jigo na rayuwa, ko ba shi na cewa ilimi gishirin rayuwa. Inda ka san gishiri a miya duk ko mai ka haɗa mata in ba gishiri ka ji taɓal, to haka ilimi ke a rayuwa. Shi ke kawata, shi ke sa ta zama ta inganta, ta yi kowa yana sha'awarta, yana so kusance ta. Wannan na farko ke. Na biyu kuma shine abin da ya biye shi akai, shine akhlaqiyat, wato kyawawan ta'adu. Dama yace inna ma bu'istu li utama makarim al-akhlaq, an aiko da cika kyawawan ta'adu. Wannan kyawawan ta'adun su ne suke sa mutum ya zama mutum, ya zama rayuwarsa ta yi kyau, kuma da su ya rayu kafin a aiko shi manzo, har al'ummarsa suka sa masa Muhammadu Amin, Muhammadu amintacce. To ba yadda za a yi mu'amala da shi a samu ba daidai ba. Akwai gaskiya, akwai amana, akwai dattijantaka, akwai muru'a, akwai waye. To wannan su ne akhlaqiyat, wanda su ne ake samun zamantakewa mai kyau, kuma su ne ana sama yare na al'umma a kansu, wanda yake liutan makarim al-akhlaq. Shi yasa sai Allah ya yabe shi akan wannan, yace wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana biskan ta'adu kyawawa. Ashe wa'annan abubuwa guda biyu, ta'adu kyawawa da ilimi, to su ne ginuwar al'umma. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum zahabat akhlaquhum zahab. Idan kaga al'umma ta zama al'umma cikakkiya mai sanin ya kamata, wacce ake sha'awarta, ake kokarin akwai ta, to tana cike da ta'adu kyawawa. Akwai ta'adu, akwai al'adu. Allah ya kan Sheikh Nabi Sulaiman wali shi mana wannan fasara din, yace in kaga an ce al'adu, to shine miyagun halaye wanda ba su da kyau da ake yin sa cikin al'umma. To su al'adu kenan, wanda gada daga iya da kakado da ba masu kyau ba, al'adu na maguzanci. Amma ta'adu su ne wato halaye kyawawa na kware, wanda suka bubbugo daga tarbiyya ta addini daga mutanen kware, to su ake cewa ta'adu. Ya kamata a rike wannan fasarar. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya ji kansa ya kyauta makwancinsa. To da haka wannan, in ma na ce daga ne Fatiha na tashi, to mun gano lalacewar tarbiyyar mu gaba daya ta ginu akan jahilci da kuma wato tabarbarewar ta'adunmu, mun gina akan al'adu. Da haka gyaruwarta da komawa ta daidai duk abin da al'umma za ta yi don a ga an dawo seti, to shine a raya harkar ilimi da raya harkar ta'adu kyawa, to sai a zauna lafiya. Kowa zai zauna a rayu la darar wa la dirar. To amma duk abin da zan yanzu kawai warwara ce da ƙarin bayani kamar da faɗa muku. Wannan abin da na faɗa yanzu shine asalin abin da ya kamata mu kalla, kuma duk da muka je za mu dawo a kansa. Al'ummarmu ta Hausawa ta arewacin Nijeriya, Allah ya mata baiwa da wato ta'adu masu kyau da tarbiyya da ta ginu a kansu dalilin wato jihadi da aka yi a wannan bangare namu, dalilin malamai rabbaniyun da suka ta suka ɗora al'umma akan tafarki mai kyau. Wannan ya sanya al'ummar ta rayu akan tafarki mai kyau, kuma duk wanda ya zo ya samu wani al'ummar zai yi sha'awarta, zai ga cewar al'umma ce da ya kamata a kwaikwaita. Ko turawa 'yan mulkin mallaka a rubuce-rubucen sun nuna cewar har wasu ci suke yi, idan mutum zai zo Afirka to yana da kyau ya zo Nijeriya. Idan a Nijeriya yana da kyau ya zauna a arewacin Nijeriya, kuma idan zai hudda ya hudda da Hausawa da ake cewa musulmi. Wannan a rubuce-rubucen sun tabbatar da haka. Me ya ja mana wannan? Wa'annan halayen kyawa. Shi ya sanya wani bawan Allah, Hans Wolf, da yake ya yawo a ƙasashe daban-daban, ya karanta makarantu daban-daban, har ya zo Afirka, ya zo Nijeriya, ya kewaya. To sai ya zama saboda gudunmuwar da ya bayar, sai ya zama akwai college da ake cewa wato wata college da ke a wato sai ya zama cewar wannan yawon da ya zuwan da ya ba fa'idodi masu yawa. Kai shekarar da aka rubuta aka yi lecture akan rayuwarsa da kuma irin abin da ya gani a yawa-yawai da yi, aka samu wani masani da ake zan shi Anthony
H.M. Kirk Green, wanda ya rubuta littafi ya sa masa mutumin kirki, The Concept of the Good Man in Hausa, shi mutumin kirki. An gabatar da lecture akan game da shi wannan mutum wanda wata St. Paul's University ta gabatar. An yi lecture a 11 ga watan Afrilu 1973, wanda shi wanda ya gabatar da lecture shi wani Anthony Kirk Green din shi gabatar da wannan lecture din. Sai ce ya fahimci al'ummar Hausawa rayuwarsu ta ginu akan tarbiyya da ta'adu kyawawa, saboda haka aka samu zaman lafiya da aminci da ƙaruwar tattalin arziki a yankin, ko mutanen ɓangarorin Najeriya suke sha'awar su shigo ƙasar Hausa su zauna. Wanda za sa zaga cewar arewa za ga mutanen kudu da yawa sun yi kaka gida, kuma sun zama kuma suna jin daɗi ma fiye da yadda suke zauna ƙasashensu. Dan da yawa a yanzu da nake magana, ko da za a yi Allah ya kiyaye a ce za a yi a ware, to za a ce su ba su waru sun yi wa arewa za su damba dakari. Kuma ko kwanakin baya da aka bada wata doka da matasa da suka ba cewar tunda an ce can annan ma a bari, akwai wanda suka ce su fa sun zo kenan, sai da ba su bar arewa ba za su bar Kano ba za su bar Katsina ba za su bar kaza ba, su gida ne kawai. Sai to abin da ya ja wannan, akwai halaye da suka zama wa Hausawa jiki, ya zama su ne mu'amalarsu ta yau da gobe, da wannan suka runo ake sha'awarsu kuma suke zaune lafiya ko ba su da matsala a rayuwarsu gaba ɗaya. To ya yi bayani akan halayen wanda kowanne ya ambata sai ya faɗi tasirinsa a cikin al'ummar da ya sa al'ummar suke zaune lafiya. Amma ni ba zan ce zan bi bayanin da ibatun da littafi ya rubuta kusan da guda da lanta mai da littafi. Ya ambata wasu halaye wanda zan ciro mana guda 12 a ciki, wanda su ne ya rika cancana kowanne ya ambata sai a faɗin to meye tasirinsa a cikin al'ummar Hausawa. Na farko ya ce akwai gaskiya. Na biyu akwai amana. Na uku akwai karamci, shine baiwa, alheri. Mutum mai zo bai da rowa, bai da kyashin wani malaki wani abu, shine karamci. Na hudu akwai haƙuri, shine juriya. Idan an sa abu gaba a jure, a yi ta yi sai an ga abin da ya ture buzu naɗe sai an yi nasara. Bahaushe bai san karaya ba in ya sa abu a gaba. Na biyar akwai hankali. Mutanen Hausa suna da miza, in kai mu'amala za ka kai mu'amala da mutane masu nutsuwa da hankali, ma sanin ya kamata, saɓanin sauran mutane mu'amala su a sauran sassan Najeriya. Sannan akwai abin da ake cewa ladabi, shine wato iya mu'amala da mutane cikin girmamawa, ba da wulakantawa ba. Sa'annan akwai na 7 kunya. Bahaushe mutum ne mai kunya, musamman mata. Sai ga in mace ta to maza sun to, ko a jeji ne sai ta ratse ta kowa bayan bisha sai sun wuce. Idan abin ni ne sai ga cewa tana neman ta gogi bango, so tana kunyar ta gogi ta jikinta ya taba cikin ɗan namiji. Sai ga an yi wa mace aure, sai daga ta shekara bata waye da mutanen gidan ba, irin babban gida inda da, so da kunya kullum tana nube, ta cewa lalibi kamar sabuwar amarya. Kunya, maza kunya, mata kunya, samari kunya. Wannan ɗabi'ar ta yaɗu a cikin ƙasar Hausa a wani lokacin. Akwai ban girma shine cewar girmama juna. Na ƙasa yana girmama na sama, na sama kuma yana tausaya na ƙasa. Akwai na 9 mutunci, shine muru'a, mutuntaka. Bahaushe yana kyamar yayin abin da ce kaiwa da me yasa kai baka kyauta ba. Shi sa da wannan lokacin idan aka ce an waye gari yar mutum ta yi sartse, to garin yake bari. An san sartse ko? Shine ta yi wato ta samu ɗan gaba da fatiya. To dalilin barinsa garin kenan. So shi abin kunya ne ce yanzu ka bar shi a ce yarsa ta bi maza har ta yi ciki kuma ya zauna garin ana kansa ba zai iya ba. Ba zai iya wannan ba.
saboda duk wani wanda ya abin kunya a gari to ba ya zama a garin, saboda shi ya zama zai ga ana ganin sa daban ne, saboda kowa yake kyamar yayi abin kunya, kowa yake kafa yayi abin kunya, za a ce ba za a ce masa bai kyauta ba. Akwai wato mutunci ke da wato zai abin za a ce masa bai da mutunci, zai ina guda abin za a ce masa bai da mutunci, duk abin da zai ce a ce masa ai wannan bai da mutunci, to za ga abin nan. Hatta auratayya haka ake yi a wani lokacin, da yaro ya zo ya ce na gado ya sai ya ce jikar gidan waye, ba ma magana uban ake ba, jikar gidan waye sai ce ai jikar gidan waye sai to a ce a ne ba ai mutanen kirki ne, ba ma a magana uban. Saboda in an san inda kakan mutumin kirki ne yana da mutunci to dan ma haka yake, shi sa ake tambayar kaka ba a tambayar uba. Haka shi ma yar za a ce jikar gidan waye, da kakanni ake magana wancan lokacin, domin su ne ginin tarbiyya din, su ne asali. Ana sa ran kaka ya ba gidansa tarbiyya, har jikokin gasu ana nema za a jira da su. Na 10 shine adalci, wato rashin zaluntar juna da yi wa juna abin da ya kamata. Na 11 imani, Bahaushe ya yarda da imani, ya yarda da Allah, akwai tasdiki a cikin rayuwarsa, yana da sankacewa sha'anin addini da sha'anin Allah subhanahu wataala da sha'anin addini. Sai kake ganin idan kaje kawai muna yara, za ga duk wannan abin da ake akwai da yake, amma diyar da ake ana noma in lokacin sallah sai an ajiye fatanya, an je kwarin kunya, an yi wanke jiki, an yi al'azu, an sallah, ko ba daidai ake da sai an yi wannan sallah, za ce ai lokacin ran ta karyo, ko aikin waye za a bari a zo a yi sallah. So da an yadda sallar ne addini imani ne, kuma ana yawan ambatan Allah, jin tsoron Allah, ayi abu dan Allah, jin tsoron Allah, ayi abu dan Allah, ta yi yawa. Sannan akwai ibada gobe da azhar ka shiga gari ka gani, ka je kaso kurmi, ka je sabon gari, ko ina sallah ake. Haka duk inda ka je kawai da ka je sallah ake, inda lokacin sallah yayi ba wasa, ko da fa sallah na ana ta ake yin ta ne, amma an yadda da ibada abota Allah. Wanda kana ganin wasu kasashen ma sai an kori mutane suke zuwa masallaci, mu nan ba wannan ke kora zuwa masallaci, kowa da an ce Allahu akbar Allah za ka kowa ya rufe a ciki, wani yayi gabar wani yayi yamma, sannan a dawo a cigaba da fafatawa. To wayannan halaye guda 12 su ne ya ambace su a littafin, kuma kowane halin ya ambata sai ya faɗa alaƙarsa da rayuwar Hausa, har ma in akwai karin magana da Bahaushe yake yi sai ya yi ce shi sa Bahaushe ke cewa kaza saboda wannan halin, dan a jaddada maka shi a rayuwarka. Na tabbata muku wannan halayen guda 12 da ya ambata, ya rubuta littafin 73, shekara nawa kenan yanzu? 55 kenan ko? 73 ya rubuta wannan littafin. Ishi to wannan shine wato halayen al'ummar kasar Hausa a wancan lokacin, shine ake cewa da Bahaushe mutumin kirki. Shi yasa shi ma yasa sunan zaman nasa yasa masa mutumin kirki, wato Bahaushe kenan, domin ga halayensa. Kuma za ku yarda da wannan halayen ko yanzu ka sufanta da su a cikin al'umma, to ko mutum baya kauna zai ce wani mutumin kirki ne, ko baya kauna ka ce a wani wannan ai ku rabu da shi, ai ba dama ne shi, wannan ai ba dama ne, gaskiya kamar littafi, saboda ya tsaya tsayin daka. To al'umma da take haka muke rayuwa da irin wannan wani ba wai dan nan bane, a shi zuwa ya karanta al'umma ya gano wa'annan halayen, kuma ya faɗa ya ce shi sa Bahaushe zai mutumin kirki saboda ya san wa'annan halayen. Ba za mu ɗauke su duka ba. Idan mun ɗauki abin da ya ce wato ban girma, za mu ga cewar wannan sifa ta ban girma, za mu ga cewar muna amfani da ita kamar da hadisi zai ta laysa minna man lam yuqir kabirana wa yarham sagirana wa ya'rif ko ya'lamu lil alimina haqqahu. Cewar baya tare da mu al'ummar musulmi wanda baya girma babba a cikin mu, kuma baya tausaya na ƙasa a cikin mu, sannan baya girma malaman mu, to ba tare da mu. Za mu ga wannan ɗabi'ar mu a da tana wato ta yaɗa cikin al'umma. Ana duk da babba yake ana ganin girmansa, duk da yaro yake zaga ana tausaya masa, duk da inda ya ce wannan malam ne, to zaga Bahaushe na ganin girman a ce ai wannan malami ne. So daga malamai suke da kima, suke da daraja, kuma suke faɗa magana ake sauraron su.
shi yasa muka samu za ga cewa kowace unguwa akwai babba wanda za ce shine shugaban unguwa da yake a ƙauyuka kamar gida ake kamar gandu za ga a kofa ɗaya akwai kuli za a kai shugaban gida. Wannan shugaban gidan duk wanda yake gidan nan to in yanke hukunci za a ce ai sai wani ya faɗa. Yana da hukunci akan kowa. In aure ne ma aka samu matsala in aka same shi zai ce to kenan kuje za ta koma. Bai ga uban ba bai ga mijin ba sai kuje za ta koma. Kuma zai kira ce ku zo su ware sun zo akan yar kwance wata ta koma shi kenan sai ta koma. Hanyar da haka ake yi. Duk wanda ya rayuwa da ko a nan gari a cikin birni za a ga wani yanki na unguwa akwai mutumin da yake duk unguwa kowa yana ganin girmansa kuma duk kowa in ya faɗa ya yi wani ya ce a bar kaza za a bari. Haka muke rayuwa a wancan lokacin. Kuma in ka to kusa a cikin gida za a ga cewar kanin uba, wan uba, kanwar uwa, yan uwa galibu ba wani mutum da ba a ba mutum da iyalin suka fi mutum. Za a ga mutum bisa ga malam za a ga yawancin yan bokonmu na da wani aka sa a makarantu mafi rinjayensu sunansu ba sunan iyayen suka haife su bane a sunan yan uwan mahaifinsu ne. Yawancin sun ga da ana wani abu duk yan bokon da an kai sunansu za ga sunan ko da yawan mahaifinsa ne ko kana ko mahaifi ko da mahaifin da ya kai shi zai ce a rubuta sunan wani ai ɗansa ne. Shi kuma yana jin cewa ai shi ne ubansa ne. Kun ga walitaka ai uba shine wali amma kuma al'ada ta gwada cewar iyaye su ne walitaka shine wali za ta aiwa ne mata uba yana na amma kanin uba kanin sa yake daura kowansa shi ma kuma nasa ya san sai ya daura. An yadda da wannan girma din kuma ita ɗin ta yadda wane shine ubanta kuma in ta bata da mijinta ba ubanta za ta wanzu a wajen wancan kanin uban za ta zo shi za ta kawo ƙara su bi shine uba shi kuma ya da shine uba din. Amma yanzu babu da wannan tsarin. Ɗana ne ɗan kaɗan kare tsakanin wa da ƙani ba wannan mutunci ba a wannan mutuntaka ɗin kawai ɗansa ne ba wata magana. Da yawa za mu zauna a hisba muna samun matsaloli tsakanin gida ɗaya da tsakanin wa da ƙani amma ba a ga miciji kuma sun haifar da wannan gaban a cikin zuri'arsu a cikin ƴaƴansu tunda shi ma da wanda ƙanin ba sa shiri to matansu ma ba sa shiri ƴaƴansu ma ba sa shiri kuma ana zaune gida ɗaya gidan family. Da ba a san wannan ba. Zama ake na mutunta juna da tarbiyya. Sannan ba ma wai kanin uba ko wai wan uba ba hata abokinka wan abokinka to kana ɗaukar sa wanka ne shi ma yana ɗaukar kaninka ne kuma ko da wani abu ya faru a wani guri za a taɓa ka abokin wanka yana nan to zai tsaya tsayin da kage ya kare ka saboda kaninsa ne kai. Haka ake yi kuma da aka rayu da wannan mutuntaka din. Amma yanzu ana wannan kuma ko wani laifi kake yi in ka gano abokin wanka zaka bari domin ka san zai tsawatar maka a matsayin shine wanka. Da haka muka rayu al'umma da irin wannan cuɗanya juna ta tarbiyya da sanin ya kamata din. Wannan ta ɓangaren girmamawa kenan. Idan mun kalli ta ɓangaren abin da ya shafi wato taimakon juna wani shi ma nau'i na tarbiyya ta'awuni. Yanzu wani yaron kace masa me ciyayya bi sani ba, me ya kawo ƙwarya bi sani ba, me ya ɗauki bi sani ba saboda duk wannan abin an zubar da su. Kuma haka ake wannan tsarin a birni da ƙauye kuma ba a jin komai saboda haka rayuwa take ta cuɗanya ta kallon ni da kai duka ɗaya ne. Masal mu'mina fi tawadi mota ka zasalil wahid idan shaka min udhun tazaru sa'id bil huma sa kowa yana jin shi ne abin da ya shafi kai abin da ya shafi saboda haka ake wannan abin da ake cewa ce ya shine cewar a unguwa za a shimfida tabarma ba garba za a fito da abinci a kawo na wancan sai a zauna a ci tare. To wannan gidan sama bai banci ba haka zai sa abinci ba da wata damuwa. Shi ne ciyayya. Da ai sanda ake abin nan shi sa yanzu kaga ba zancen zaman suke almajirai wanda almajirai a garin nan an san gurare unguwanni da in ka je ka zauna wani gurin wani wajen ciyayya daga nan za ka koshi
so da ina ke kawo abincin a ce a turo ku zo ka ɗauka a nan za ku koshi a wajen zaman su so da kowa ya fito da abincinsa nan za a ci a ba almajirai ko ba mai jin komai. Wannan shine ciyayya. Abin ne ana yi a kauye ana yi. In baka yi abincin baka da wata matsala domin ka san za a zo da abinci zaka ci. In baka samu kai ai wani ma zai samu shi ba gobe ba. To an yi wannan rufin junan asiri wanda babu shi yanzu. Haka nan kawo ƙwarya da ake yi a unguwa a gida, an san gidan wani bai abinci ba sai a ce kawo ƙwarya sai a kawo kwanansu sai a zuwa musu wancan suka zuwa musu sai ga a gidan sun ci abinci sun ƙoshi kuma har sun rage shaura kamar da kowa ya ci abincin ƙoshi a gidansa saboda wannan kawo ƙwaryan da ake yanzu an daina kowa kan ka ci abinci ka ci ba ka ci ba shikenan yanzu ba a kawo ƙwarya. Duk yara sun san me kawo ƙwarya haka ake. Haka ɗauki shine da yake da kamar yanzu ne mun fi sanawa daɗin nama yana da wahala galibi sai juma'a ma sai mutum ya je kasuwar mako in ya ɗan samu abin da ci da shi to idan ya siyo nama ko ya so ɗan wani kai aka ɓarraka to shine sai a raba gida shine ɗauki sai a raba gida haka ake anguwa guda in mutum ya so nama to duk makwatan sai an raba. Akwai ɗauki kashi biyu ne akwai gida akwai mutum idan naman da yawa ya so to mutum za a yi a faifai da kusa ne haka za a kasa ce gidan wani suno ne akwai a lissafa sai a ba mu ake ba yara sai mu kai kowa da nasa haka zai ɗauka. Idan kuma naman ba yawa to sai a gida sai a ce akai gidan wani sun an kai musu in sun gana musu gun zama sai to wani kwakwara a ba su wani haka ake yi. Amma yanzu sai mai ka ta kanshi makwata suna ji halin yadda ku babu wannan abu na ɗin. To duka wannan yana cin abubuwan da muka rayu a kai ko da ba sa ɓangaren tarbiyya amma suna ɓangaren mutuntaka da ake yi a wancan lokaci ɗin wanda yake zaman daina su kuma ya zama kan muke da ƙarye da muke ta yanzu. Kuma akwai zaman zaure da ake yi wannan da ake cin abinci kowa da zaman kan je unguwanni da akwai zaure kowace unguwa akwai zaure da ake zama wanda tijan unguwa a nan suke zama lokacin sanyi ne a kawo gungume a sa ana jin dimi ana hira ana gasa rogo da gyada ana tauna al'amura wanda a wannan gurin ake kulla al'amura na zamantakewa ake warware matsalolin al'umma. Yanzu babu wannan zaurika din kowa yin wani ya fito ya gaura ya fito ya mako ba wanda zai haɗu da wani mun koma zaman yan bada mun koma zaman tura kowa zaman kansa yake a unguwa wanda in an zo na zaman zaure din anan ake zama sai a ce aiko wani akwai matsala matarsa an ce ta yi yaji to ya za a me faru to wani ko za ku shi ba shi zai je ba baya nan ma za a tattauna sai a ce to a je a yi masa bikonta sai a je a bada hakuri ta dawo ce to kai hakuri za ka yi an je an dama da matarka hakuri ake da ba sai a zauna lafiya. Kuma ko aure da ake cewa da ake haɗawa ana ake haɗawa shi sa aurenmu da muke da ake da danko zan magana sa a gaba idan an zo nan an zauna sai a ce to wane ya isa aure me halayensa ɗan gidan wa sai a yi halinsa kaza to mai hali irin wannan babu shakka zai dace da ɗan gidan wani domin ita ma halinta kaza ba zaka ana ganin an haɗa su za a zauna lafiya sai a tattauna an san halinta an san halinsa an san su da suna da karatun ɗabi'a ɗan adam sun san zawa za a haɗa aure a zauna lafiya su ba za a zauna lafiya ba sai to wani in aka bai a gidan wani to ana sa insha Allah zauna lafiya domin ga halinta ga halinsa sai to shikenan sai a yi magana da uban cito an tattauna a ganin yarka sai ta isa manzalin aure dan waye sai manzalin aure ana ganin me zai hana hada su me zai hana sai to kina an ba maka kawai abin da zai je in yi zai gida sai ya ce da matar wani zai zo zance wajen wanci shikenan an gama wani zai zo zance wajen wanci shi ma uban ya zai ta wajen sai ce ka je ka ga yar gidan wani ita za a baka ko a ce ita ce matarka shikenan kuma ya yarda kuma sai a zo ya je zancen su zauna su tantawa zance irin na da ba irin na yanzu ba fito da tabarma da kanwata shi kuma ya je da abokinsa abokin shi ke zancen ba shi ba haka ake zancen da ga su mala haka ake kama in an je zance dole ka je zance da abokinka saboda ba za ta yi magana da kai ba saboda kunya a mijinta ka yi magana da shi ba fa ta zo gidan ba tukunna saboda haka za ka je da abokinka domin shi in ba haka ba sai dai ka je kudunkun ba magana
amma shi da aboki ne to matar kaza da shi zai ɗaukar ya zance kai kuma kana su da dariya. Haka ake yi a yi zance kuna zaune a taro tana zaune a gefe guda ita ma da kanwata a gama lokaci a sa ran a tare. Kuma da wannan auren duk aka yi mafi yawan mutane suke rayuwa a yanzu kuma da zan lafiya. Duk da cewar tura sun zo sun ɗauki nawadin abuwa yan kaɗan da suke faruwa da yan matsaloli a ce wancan an mata irin wani wata yadda ta gudu sai aka ɗauka wannan shi ne in an yi aure 100 misali aka zaɓi 2 uku sun samu tangada sai ce duk wancan 93 sun rushe. To abin da aka yi mana kenan ake ta magana auren dole haka ake auren da haɗawa ake yi da ilimi da sanin ya kamata. Shi sa ake samun ƴaƴa masu albarka masu sanin ya kamata domin sun fito da gida da aka san ya kamata. To sai aka ɗauki wannan ƙanana abubuwan da suke faruwa na matsaloli wanda ba a rasa rayuwa da matsala sai aka ɗauka aka gina su ake gina akai kuma aka yi ƙoƙari aka karantar da wasu ma da aka ɗora su akan wannan tunanin a yaƙi auren dole. To yanzu da ake auren soyayya da Allah ana zama yanzu da ake auren soyayya din ba auren dole ba zama ake yi ba a zama saboda soyayya ba ta gaskiya ba ce zaman ƙarya ne. Ba ma guje ya zo binni ya ce ina musu ka an ce ba bai ce to ana zaman ƙarya ba soyayya gaskiya ba ce. Soyayya ce ta marurin zuciya daga sanda ya fashe shi kenan soyayya ta gama. Ba ka suke ta marurin zuciya ta gida ana karɓar maruru a zuciya tsakanin da Allah fa in ya fashe me zai faru ba an samu matsala kenan daga marurin zuciya fa shi kenan sai aure ya mutu kuma sai ga yanzu ana aure sati biyu wani ma sati guda ya mutu wani wata ga suna sai a aure 100 kamar da ke samun labari a wata sai ka samu kafin wata ya zaga wasu ma sun auren ya turbe saboda wannan sanin ya kamata da magabatanmu suke gina auratayya a kai wato babu shi. Wani aboki na 92 ko 96 aka ɗaura a wasa ya ce da ni ce ka san wani abu mamaki ya ce a ya ce ka gana ya ce a sani na a dukkanin family ɗinmu wannan yarinya ita kaɗai ce ta kawo mijin za ta aura da kanta dukkaninmu da mazanmu da matanmu ita kaɗai ce na sani ta kawo mijin za ta aura haka su tuki na rage ita amma dukkanin ita hannun ɗin da gani ta aka kai gani an ba ka a gidan wata ka zai ganta aka ce zai goyi an ɗira aure ce muna zo lafiya kuma ga ayyanmu zuwa ana zo lafiya akwai da wata matsala haka ake da kuma ake zo lafiya so da magwata suke da ilimi da sanin ya kamata. Yanzu an bar abin a hannun abin su ƴan mata zamani kowa ya je gina wato kawalolin yassa domin kawalolin ya ce wannan abin da ake faɗa ba haka bane duk wani rubuce a cikin soyayya ba haka bane. Shi yasa da an zo auren sai da ba a gina an gini ne akan yashi shi yasa ake rushewa. To gaskiya wannan abin da ake na tarbiyyar mu ta da iyaye su kalli yanayin ƴaƴa sai wani ya dace da wanci ta dace wani a haɗa kuma zaka suna domin magana ce ake ta yi ba son zuciya ake ba. Duk da yanzu an samu zamani sun wasu iyayen suna bin kwaɗayin abin duniya amma ko da ma ana samu amma kaɗan ne. Kullum ta bai kamata abin da yake kaɗan a rinjaye da shi akan abin wannan rashin adalci ba daidai ba ne. Sannan daga cikin abin da yake muke da shi a ƙasar nan na tarbiyya wanda galibi yanzu ya yi nisa kuma gaskiya ya taimaka ƙwarai da gaske wajen samar da wato tarbiyya a cikin al'ummarmu shine kamar da wancan ya faɗa sha'anin addini da imani ɗin nan. Mu za mu ga cewar duk mai zuwa masallatai da zai ga akwai wasu abubuwa da ake wanda yake tsaki rinka ba zai suna da muhimmanci. Wannan waƙoƙin da malamai suke a masallatai kafin liman ya zo lokacin ba a hudu ba za a ga wani ya zo mai ganji yake yi mai ganji nan ka zai karanta gani duk wasu miyagun ta'adu da ake a ƙasa tana hana wane wawa ne mai kaza wawa ne mai kaza kada kaza ne haka mai ganji suke duk wani san mai ganji zai ɗauka karanta daga duk abubuwa na ta'adu kyawa ke ɗora mutane akai miyagun ma cewa a bar kaza ba daidai ba ne. To irin wani suke a masallaci kafin liman ya zo haka infiraji nan da ake yi ka zai karanta a gani abuwa da tarbiyya da na addini a ciki. Hatta bakan dami yana da kake gani in ka karanta ilimin da ke ciki da ake karanta ɗora ɗin a gidan tarbiyya da ka kyale akwai hadisai kaza amma dai ma'anonin abin da ta kunsa na tarbiyya al'umma ne wanda zai an yi an riga an watsa da su kaza ba daidai bane kaza kuma ta bugi kowa da malamai da kowa ma magana suke in bai daidai ba sai kaza ba daidai bane ya ce da ma a hadisai aka samu bayani
to duk irin wannan da muke yawan jin su a guraren abin nan, hatta wannan masu hadisi da muke zo muke kwana da iyayenmu a ƙauye a zuwa ɗora mutum turmi a dandali da buhunsa na hatsi ana zuwa da tara kyale shi samu hatsinsa, amma wannan wazin hakuka ake kaza ba kyau kaza ba kyau, labarin wuta, labarin aljanna, labarin kaza. Magana sabo yadda Allah yake babba kamar sabo. Ni na sani, ina faɗa kullum yadda da na taso a garinmu, garin dagaci 3 ko 2 da muka fi kusaci da su, a sani na mutum 3 ne na san an ce wai suna shan taba, su ma sai sun je gari, a garin ma san je layin da ake cewa irin layin da ake samun irin karuwa din nan, amma ba za ka gansu ba, in kai ba yau daga a garba ba za ka gansu ba, ana cewa wai da ware suna shan taba, wai fa shi ne kololo bariki a wancan lokacin din. Ni na san wannan, kuma na san mutane a lokacin wai muke ji, wani ba taɓa ganin su ba, amma wanda suke ganin su a garin sun je layin da suke suna ganin su ne ana ganin su da taba, amma ba a ci mutane ba a can layin da suke sun fice. To amma yanzu wannan gura da ke magana har wiwiya suke sha, da wiwi duk abin da yara ba sa sha. Saboda me? Saboda wancan abubuwan an ga an kawo daga arzu, an kyale abubuwan kawai sun tafi masha'an, ba zancen addini, ba zancen duk wani abin da ake yi abin nan. Kuma ta abin da ake da, na faɗa, akwai abin da ake cewa jicida. Muna kauye akwai abin da ake cewa jicida. Shi ne, na san akwai mutum 5 garinmu da suke idan kaka ta yi an ɗauki hatsi suke ɗebe matasa suke tafiya da su rani karatun ƙur'ani. Wannan kuma shi ne karatunsu da tarbiyyar suka samu. Akwai Malam Ibrahim Manya, akwai Malam Isman, akwai Malam Ɗantini, akwai Malam Dangarashi na gidan Karoka, wannan Yunus suke ta Dangarashi, wajen su 5 na san suke ɗebe duk yaran gaba ɗaya ke kwashe su a tafi da su rani. Kuma an dawo za ka samu wani ya yi sura 2, wani ya yi sura 1, kuma sun haddace. Kuma da wannan suke sallah. To duk wannan yanzu an daina. Saboda haka kun ga ashe kenan ya ce mun ji da kwatarje. To ni ban ma fara koyi ba kan. Dan haka kenan a dunkule zan ba mu bakin kwaje ko fasa. Abin da ya jawo mana wannan tarbiyya na farko na ɗaya, sauka daga tsarin tarbiyyar da magabatanmu suka dora mu a kai ta rayuwa. Za ku yi mamaki, littafin Ahlari da muke karantawa ya ba da gudunmawa wajen gyara tarbiyyar al'ummar ƙasar Hausa, domin a farkonsa akwai ta'adu guda 40 wanda 27 aka ce wajibi ne kai aikata su, guda 13 aka ce wajibi ka basu. Ya harumu alaihi yajibu alaihi guda 40 ne a ciki, babu abin da yake bai shafi rayuwa a ciki. Hatta aboki aka ce kada kai abuta da fasiki, kuma haka aka ce a ciki ba. Kuma in za ka yi abu kada kai da ka je ka tambaye malami ma ka faɗa ma wani irin malami za ka tambaya. Kada kai kaza kai wannan abubuwan guda 40 da suke cin Ahlari sun taimaka wajen ka tarbiyya a ƙasar Hausa, domin kowa da shi ke farawa. In ya yi ƙara gaba a ƙara masa ta'alimu dai san darajar malamai da malanta, amma duk wannan yanzu an ce ba ilimi ba ne, ana yin wasu abubuwa kuma daban, kuma babu wannan tarbiyya a cikin abin da ake mana yanzu. Kowa ya zo malamin kansa, ta za mu ga da kyau. Da aka sauka da wannan tsarin da na faɗa mana shi ya taimaka wajen dace tarbiyyar mu. Sannan akwai cutar al'ummar mu da sauran al'ummai, musamman mutanen kudu. Zaman mu da su a nan ƙasa suka cuɗanye mu, to sai suka washe mu, sai ya zama yawancin abubuwan da su muke mun ban namu ɗin. Wani ma taimaka za a cewa tarbiyyar mu. Na uku, wato yaɗuwar ilimin boko da riko da al'adun turawa da tsarin zamantakewarsu. Gaskiya da boko da baya da yawa a ƙasar nan ya taimaka wajen riƙe al'adunmu, amma da 'yan boko suka yi yawa to sai suka zo suna ba mu sha'awa, har ma masu addinin wanda ake kiransu a jami'a ga su malam nan, wato 'yan ƙasa kun ƙi musulmi arna sun ƙi ku, wato kun ƙi 'yan arabiya kuma 'yan boko sun ƙi ku. Su suna so, sun yi arabiya so suke so sai an ce musu 'yan boko ne su, ko bai nasu boko suke, su kuma 'yan boko sun ce ba nawa bane nasu ne can. Saboda haka sai su ma karatun ɗan kawo bawan su sun saki arabiyar da addinin sun kawo boko su kuma ce ba sun ture su. Saboda haka ba sa can ba zan zame da kirmi da zalika la ilaha illallah. To wannan ya taimaka wajen a cikin tarbiyyar mu. Na hudu shine yaɗuwar hanyoyin sadar zumunta na zamani, wannan social media gaskiya ta ba da gudunmuwa da yawa wajen rushewar tarbiyyar mu a cikin wannan al'umma tamu,
domin ta zama kamar da Malam Ibrahim kan ce cewa Allah saka da alkhairi, wato jeji ba murfi, kowa ya shiga abin da ya ga dama ya fita, wani sari itace, wani sari gwanda, wani sari da, wani sari guna, haka take. Wanda ya sari gwanda sai ya ci, sai sa da zaki, wanda ya sari guna kuma sai ya sha da tsaci. To haka wannan so ta shiga ta lalata mana, sai zama kuma kamar da kawai alaccocin da suka bata, sai zama bangaren da yake gunar take nan mutane suka fara jama'a kai, ba bangaren da gwanda din take ba. Shine matsalar da muka samu. Abu na biyar shine ya tsoro fina-finan Hausa waɗanda suka sabawa al'adunmu. Wannan ya taimaka wajen cewa tarbiyyar mu. Na sani 80s duk wanda suke masu shekaru namu sun san kallon India Asabar da Lahadi, NTA Kano da NTA Kaduna. Kowa ya san wannan a wancan lokacin, kuma an san haka zuwa Saliman. Amma me yasa tarbiyya bata lalace ba sai da aka ba ku da saboda wannan abin da kake kallo na India a shiga fula a rawa, kai ma ka san ba al'adun ka bane. Sai ka kalla ga zadi, amma ka san kamar a baka labarin wani abin da ku taba sanin sa ba. Sai dai ka ji daɗi a ranka, ba za ka iya kwatanta ba. Hatta wannan fura-furan Amerika da irin su Gansu, irin su Waya da sauransu ɗan nan, irin su wannan masu biran nan manya da ake a wancan da, tunda duk ana zuwa kallo, sai ka samu unguwa ɗaya a ce gida biyu da gidan talabishin ba, na ake zuwa a taru. Amma tarbiyya ba saboda abin da ake yi ba a ɗauka ana yi ne don mu koya, ana yi ne kawai don nishaɗi. Amma su wa'annan sun zo da yaran mu suke yi, da rigar mu suke yi, kuma wancan da suke ɗauka suke fassarawa, yakon su wancan suna al'adunsu, mu kuma na suka ɗauki al'adunmu suka ɗauki nasu. Saboda haka yanzu ake fina-finan Hausa suke juyar da muke koma al'adun Tura. Profesa Abdul Gwa da mutum rubutu ya bayani, ya kawo misalai da yawa na fina-finan Indiya da na Amerika da wanda aka bin su fina-finan Hausa muke kallo, mun ɗauka Hausa fim ne, ba Hausa fim ba ne, Amerika ne, Indiya ne, waye ne, China ne. Aka sa musu rigar magana da Hausa, shi sa yare suke juya suke zama irin wannan mutanen. To gaskiya wannan ya taimaka kwarai da ke, muna fata hukumomi za su sa ido akan wannan wanda abin ya kyamu. Akwai miyagun 'yan siyasa na shirya kenan, wanda sun taimaka wajen cewa tarbiyyar matasa da al'umma. Wanda suke amfani da 'ya'yan wasu akan bukatunsu na siyasa, amma 'ya'yansu suna gida. Malam Dr. Jabir mai hula na Sokoto ya ce sanda yake Ingila yake karatun doktora ɗinsa, akwai wasu yara da aka tura su karatu a Ingila su biyu. A nan ƙasar kowanne babansa ana masa jiniya, amma kuma jam'iyya daban-daban suke, suna hamayyar siyasa. Amma a can Ingila ɗin gida ɗaya a kama musu, ko makaranta ɗaya suke yi, kuma ɗaya daga cikin iyaye ne yake ɗaukar nan karatun nasu. Amma a nan jam'iyyarsu daban, ko kowa jini ake masa. Kuma ya ce sai su je su shaye-shayen su suna ta faɗa. Uwar ɗaya daga cikin ce Malam Jabir da Allah kai musu faɗa. Yaran nan sun ki sai shaye-shaye sun yi zuwa su karatun. Kai musu wa'azi. An tura su karatu ne. Haka zai sa su a gaba yana musu wa'azi. Wannan yana nan. Ita mun zo nan ya muke a nan. Ita iyayensu a nan kowa na masa jiniya. Amma a Ingila sun kai yaransu sun kawo musu gida ɗaya, makarantarsu ɗaya. Amma sun zo suna bani 'ya'yan talakawa, kamar da faɗa shekaran jiya. Ana sai musu ƙwaya da wiwi da abin da ake da su kare manufar wannan sai kayi ɗin. Wannan miyagun 'yan siyasa suke bautar da 'ya'yan mutane akan bukatunsu da mulki. Suka ware ya su kai su, kuma an zo su 'yan suke sa a mukaman. Kai duk abin da kai kana ta riga an gama biyan ka. In an zo mukama ba ka ciki. San za a je rantsuwa duk wa'annan an je ku je Abuja za a rantsuwa za a rantsar da ko 'yan mizan kowa ya ko za a tsarkuna. Wanda 'yan tagari ana ba su haya tebur a ce suka yi aiki su kare akwato. Masa ciki ba ma sa lissafin da ake bada su an riga gama da su. To wannan sun taimaka wajen lalata mana tarbiyyar mu. Allah ya saka Malam Ibrahim shekaru da alkhairi, babu shakka yayi kokari a lokacin su wajen shawo kawai na al'amura, amma abin da fi karfin ka fadin da fi karfin ga washe sai ka mai da shi wasa. Na bakwai shine barin tarbiyya a hannun mata. Da muka yi harkar karantarwa tsarin bangaren firamare, secondary, za ga yanzu ka gayyato yanzu ɗaliban da muke da su 80 cikin 100 iyayensu mata ne suke su makaranta galibi, ban ba ruwansa. Kuma ka gayyato taron iyaye yara ma uwace za ta zo, komai uwace take yi. In ma rigima aka yi kace uban ya zo sai daga uwa ta zo, shi ba da lokaci, yana can neman abinci, yana can harkoki sun masa yawa, ki je kawai. Haka muke yi.
ai tarbiyya ta kai arjal qawamuna, ai kai ne kai dole ka zama kai ne jagora. Amma duk an sallama harkar tarbiyyar gida, da abin da ake cewa mata ne kawai aka sallama mata, ai mace sai mace, shi kawai. To yanzu an tattara maza da mata duk an bawa matan suke yi. Kai ma ka san ba za a samu yadda ake so, ba za a samu yadda ake so. Wani ma ya barwa matan, ita ma ta fita harkokin neman ta business, to wa zai kula da ayan kenan? Ni na san wanda aka mini cewar yariya ta fita daji an samu ta a gidan ba shi kenan ba. Zuwa aka zo da zai ce uban ma'aikaci ne, uwar ma'aikaciya ce, duk sun fita sai da asa suke da, wani ma sai na a cikin su. So da ita sai ta je ta ajiye kayanta a gidan makwata da kannanta, sai ta je yawon ta, in ta da kusan dawowa sai ta dawo kullum yana halinta, ta ɗauko su ta yi harkokinta, ba ta yi makaranta ba, ta zo ta tari kanan zuwa gida su buɗe iya su da su a gida. Ba a sani ba sai ran na dubu ta cika aka mata, ashe ba makaranta ke zuwa ba. Amma kannan suna zuwa ta kurtar suna zuwa, mai tana harkokin da baki. Ga uwar ga uwar nace to kai sai ku zaba, ko kai ka bar naka aiki ka zo na gida ku da, ko kuma ki bar naki, in ba haka kuma kun ga yayanku da haka ne suka gama. Dan wannan ma za ta koya yaran, tunda su ma akwai mata a ciki. Za ta koya musu, za su gane ba ta zuwa makaranta, ina ke zuwa ganin ta tafi da su wata rana. Wajibi ne iyaye maza su sa hankali a wajen wato a tarbiyar iyalansu, shine za a samu ci gaba. A ƙarshe na kawo alƙalma ne na taɓarɓarewa ɗin da aka yi, da nan kusa a fashin baki, dama an riga an saba, sai kuma hanyoyin mafita. Kamar wani wato baibai ne kawai zan juya, shi sa ba sai na yi ƙarin bayani ba. Hanya ta farko shine wajibi mu gyara hanyoyin auratayyarmu na yanzu muke yi. Mu ajiye tsarin turawa da tsarin zamanin tsawon, tsarin musulunci da tsarin sanin ya kamata da gaskiya da amana da dattantaka, shi ne za mu samu wannan. Iza a takun mantar zuwa da hu tun kan bur'atu, duk wannan suna magana. Idan namiji ne a kalli wani karotin mantar zuwa da dina hu kulqahu, a gane yana da addini da akhlaq. Idan mace a gane cewa tana da addini, tana da asali, tana da kaza, za a zo na lafiya da ita. Domin in ba a gyara aure ba to ba magana. wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi. Gari mai kyau, ƙasa mai kyau ya fitar da tsoro ne da izinin ubangiji. Wanda zai kamo salafin da lalake, wanda kawai mummuna cikin zai abin nan, inda da isan da ba a samu aure ingantacce ba a samu haɗa kan tarbiyya da addini sun ya kamata ba, kada ka sa ran kuma za ka samu yara masu tarbiyya. Kaman gona ce ka je baka gyara ta, baka yi abin ka je ka shuka ci, kana sa ran ka samu amfani mai kyau, ba zai yiwu ba. Kana ji kana gani za ka ɗiba kana rinsa ido ba ka samu wanda kake so ba. Haka haɗa ƙauyen ke, domin sa'a kuma rasu da kuma ƙa'ida take. Da haka hanya ta farko shine hanyar gyara zamantakewar aure. Ku duba abin da ake aurata mai yanzu, abin ba kyau. A nan shekarun da ake faɗa an kai ana kama iban miliyan 5 awa 2 da uwar ango da uban ango da uban amana da uwar amana su suna rawa ga mutane. Ko musulmi a Kano, da wannan kake sa za a samu ya masu tarbiyya? An je an gwangwaje, an rare. Na biyu shine tsarin iliminmu, gaskiya ba kan jirwa mai kyau ke ba, kamar yadda faɗa. Saboda haka ana koyar da ilimi babu tarbiyya. Suka ce kamar yadda Ibn Juzay ya faɗa, ya ce wato kana al'adabu an yakuna sulusai ilmi. Duk sannan aka samu ilimi ba ladabi ba tarbiyya cikin su, ba ilimi bane. Abin da ake so ka samu ilimi ɗaya ladabi 2, ilimi ɗaya ladabi 2, haka za ka haɗa sai ka zo da lafiya, sai ka amfana ka amfanar. Amma zama ilimi ba ladabi to akwai matsala. Da haka yake cewa a madalis salikina, nahnu ila qalilin min al-adabi ahwaju minna ila kathirin min al-ilmi, min ilmin bila adabi. Yace mu samu ilimi, mu mun fi buƙatar wato mu samu ilimi kaɗan mai ladabi tarbiya fiye da mu samu ilimi da yawa amma ba ilimi ba tarbiya. Sannan na ƙarshe yake cewa wato ilmun bila adabin kanarin bila haɗabin. In an samu ilimi ba ladabi to kamar wuta ce ba sa itace ba inda za ta sai ta mutu kawai. Sannan kuma adam bila ilmin ka zisin bila ruhi, kuma ka samu kuma ladabi ba ilimi ka ce jiki ne ko ba ruhi. So kana buƙatar wannan abubuwa ɗin guda biyu sai mu kiyaye.
sannan zamantakewar mu gyara ta da muke ta da a unguwa, kowa shugaba da gari unguwa in ga mutum ya zo a unguwa yana tafiya ya ga yara suna faɗa, tsayawa zai sai ya raba su. Me ya faru? Mu je ina ne gidan kai, ya je kai wani gida ya faɗa ya ce kaza a kula da su. Haka ake da. Amma yanzu ba ruwan kai kawai yara suna ku ci kanku. Ba kowa unguwa zai tara yara suna faɗa, wallahi sai ya tsaya ya gyara kafin ya wuce, zai ajiye komai sai ya gyara, domin ɗa na kowa ne. In ya lalace to al'umma su lalace. Haka aka ɗauka da, yanzu kuma ɗa na mai shi ne, shi sa muka lalace. Allah ya kyauta. To sai mun gyara wannan tarbiyyar tamu ta sanin ya kamata zama unguwa duk wani babba ana jin maganarsa kuma in ya faɗa a saurare shi. Na ƙarshe shugabannin al'umma, Sheikh Malik Ibrahim ya faɗa sa a wajen littafiya, ya ce ana buƙatar shugabanni masu ba da gudunmawa wajen gyara tarbiyya. Shugabannin masu sana'a, shugabannin siyasa, shugabannin makarantu, shugabannin mulki da sauransu suna da dama za su iya ba da gudunmawa wajen tabbatar al'amura a cikin al'umma. Sa'annan gwamnati a ƙarshe ita kuma daman ba ka toshi na cewa wasu mutanen ba sa bin doka sai an doke su da sanda, to gwamnati ke. Wasu mutanen ba sa bin doka sai an doke su da sanda, to gwamnati kenan. Don gwamnati dokoki kuma ta sa a bi su, musamman dokokin da suka dace da ta'adunmu masu kyau da addininmu da zamantakewarmu, ta tirsasa a bi su, kuma za a bi ɗin. Ake kawo dokokin duniya ma ke tisa kuma a bi su balle na alheri. To in an yi wannan muna fata insha Allah za a samu mafita. Ina fata an wannan abu daman na ce abin su malam ya su ne masu abin, mu bara uwan mu ne ba abin. Saboda haka alhamdulillah rabbana taqabbal minna innaka antal alim wa tub alaina mawlana innaka antal ibrahim wa hadna ila siratal mustaqim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.